Okay, ni zan tafi. Allah ya bata lafiya. So Khadija ba damuwa. A gaishe da mama dan Allah, insha Allah ni ma zan shigo gidan su mama. Okay, za su. Allah ki ce musu zan shigo gidan. Khadija? Khadija? Khadija, me ya kawo ki hotel? Hotel ne fa nan, me ya kawo ki hotel? Ya zan zo in ganki a hotel tare da wani kato? Me kike yi a hotel? Bayan a gida kin tambaye ni a matsayin zaki tafi dubiyan mara lafiya, yanzu in zo in same ki a hotel tare da wani kato? Me gida Khadija, Allah ya isa tsakanina da ke. Ashe dama duk tsawon lokacin da muka ɗauka tare da ke cin amana ta kike yi? Ki tambaye ni zaki tafi dubiyan mara lafiya a gida? Sannan yanzu in zo in ganci a hotel tare da wani kato? Me gida kai da Allah ka ta malam. Ba da kai yake magana ba, mata ta ce kuma da ita nake magana. Me ya kawo ki hotel? Ba mana. Ina miki magana kina gaya mun haba mana? Kina matsayin matata ta sunna? Me kike yi a hotel? Me ya kawo ki hotel kina matsayin matana? Ki mun ƙarya daga gida ki tambaye ni zaki tafi asibiti dubiyan mara lafiya? Yanzu in zo in same ki a hotel tare da wani kato? Ba abin da zaki faɗa min. Da ka tsaya na maka bayanin me zaka min? Me zan tsaya an kalla kuma me zan tsaya an fahimta? Kana da wani abin da zaka faɗa min? Bayan abin da na gane ma ido na, matata ta sunna, zo in kama ta da kai a hotel? Ga hotel ina gani sannan kana gaya min wai tsaya ka gaya min me za fahimta? Khadija, Allah ya tsakanina da ke. Kin ci amana ta wallahi, ba zan taɓa yafe miki ba. Kuma wallahi tallahi Khadija, ni dai ba zan iya rayuwa da ke ba. Saboda haka na sake ki saki uku. Na faɗa, na sake ki saki uku.